Rabi, Umar yana da Rabi yau shi za gaya ma Aisha cewa kana son ta ne. Umar. Rabi, What? Umar ka san me yake fara kwato idan na ci ba ta sona. Rabi fa ya kamata a ce ka sauke kanka wannan nauyi. Ya kamata a ce tuni ka riga ka gaya mata da cewar kana son ta. Duk abin da zai faru sai da ya faru. Ka daina jin tsoron yarinyar nan ba abin da zai faru insha Allah. In dai ka imani da cewa tana son ka, to kawai ka san da cewar kana son ta. Umar, kar ka sa fa yarinyar nan kada ci ba ta sona. To Rabi, haka kuke son ku ci gaba da zama haka a kullum haka inda ake nan ne yake. Umar ni dai ba zan iya ba. Amma idan kai za ka iya to shikenan ka je ka gaya mata amma ni ba zan iya ba. Shikenan, to ni yanzu ga yan me kake son gaya mata? Ka gaya mata cewa ina son ta. Oh, To insha Allah ni kuma zan gaya mata cewa Rabi abokina yana son ta. Kuma ba zai iya rayuwa sai da ke. kuma Yo, kai fa kace. kai ba kana da matsala. Yau to ko za ka yi tuka da raura ne. Shi ne fa Hausa suke cewa an yama ya lashe. Kai fa kace in gaya mata da bakin ka kuma zaka zo ka ce min ba haka nan ba. Ya yi Insha Allah ma ba za a ji kunya ba in Allah ya so ya da za ta amsa ka. Idan kuma bata amsa ba ma to ka doka cewa kaddara ne. Kawai sai ka hakura da ita shi kenan a wace wurin. to wai yanzu dole sai na gaya mata haka ne. To ko da ba ka gaya mata yanzu ba, komai daren dadewa dole za ka gaya mata. Ko a zo ya maka sakiyar da ba ruwa in baka yana wallahi. To in haka ne ita me yasa ba za ta faɗa ba? To ai ba mu tabbacin cewa tana son ka din ko ba ta son ka. Da haka kawai zamin da ya kamata dai karfe 7:30 na yamma zan yi kokari in je inda gidan bakin kofar gidan nasu in aika a kira ta sai Har gidansu ma za ka je da cewa lalle abokina Rabi yana son ta. to shikenan. Allah ya kai mu da lafiya. Insha Allah yau za ka ji labari da abin da zai faru sai da ya faru. Gidansu fa kace za ka tafi Umar. Wallahi A ni ba da ni ba. Wallahi ka tafi ka dai ka dawo ka tafi ni dai ba da ni ba. karfa soyayya ta halaka ka abokina. Kamar ya soyayya ta halaka ni. To sai yana mutum da kashe. Sai lissafa maka mutum sama da 5,000 wanda soyayya ta kashe. Yau kai ne kai ma in ba ka kiyaye soyayya. Ai wallahi da maraci ma ba za ka ganni ba. Kwata ba zan fito ba. Ban so in ji mummunan labari daga bakinka. In ta yi kyau ka aika ka je gidan ka gane. Idan ba ta yi kyau ba da na ji ka shiru to na san ba ta yi kyau ba. Garin ma zan bari in fita bari na.